saboda mu da awar mu ba dama wai manufarmu mu tara jama'a bane bai cikin wannan in tarawa ne mun sai daki ya tara mutane mun san irin wa'azin da zamu yi mu tara in wannan ne manufarmu mun sani amma ba shine manufarmu ba manufarmu mu sauke rauyi mu aje amana a wurin ta sai yasa annabawa sun tsanzo wani mutum daya wani ba ma mutum wani koma ta shi take yadda shi amma bai canza irin wa'azin su ba ai mun karanta cikin sharh usul i'tiqad al-sunnah wal jama'a lal kai wanda asarin Abu Huraira zamani zai so da mutum zai ga ya wa'azi ba a karba ba ya fara tunanin bari ya dan sirka haka ko ya iya sirkawa ko ya iya ma canza layi yanzu sunan sai mu koma wa'azin amari yanzu sai mu koma wa'azin amari amarya wanci ta sa jambaki ta yi ado ta yi kaza kaza in matan amarya na jira kullun labarin kenan qisas kamar da wasu an san su wa'azin su kenan qisas sunan su qisas malaman hadisi suna fada da qisas akwai wani zamani kawai a zo a yi ta maka kissoshi labarai nan take ma za a iya hadawa inda za ka tarke shi sai ya fada maka garin da wurin da gidan da ya faru to ka hada mai sufa amma dai a hada shi za a hada maka a baka labarin wata mata a Saudiya ta zauna a Anas Kana a cikin mota direba ya zo tuka ta a tafi kawai wurin siyan kaza kawai ita sai dai ta rika nunawa wannan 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 kawai ita kawai a bar mijin ita ba za ta yi komai da mijin da sauransu kinkimo su zo su sa a mota a zo a tuko ta cikin AC a dawo da ita gida tana zuwa ta samu wata kujera kawai ta je ta fadi ta ce ta azana khalis ka da kisa Allahu musta'an wai ta gaji ita wadai komai ba ma dai ta gaji irin wannan labaran in muna son mu zamar da wa'azi ya zama ai sai cikin kiftawa da bismillah to amma fa ka sani annabawa ba abin da suka zo yi bace at-tauhidu awwalan ya du'a al-islam dole sai an tsaya an haƙƙaƙa tauhidi tauhidi ya fi komai daga hankalin mutane ce yasa aka yi fada da annabawa ba a babin qissoshi ko fiqhu ko tarihi ko wannan bai dame su ba uluhiyya anan ake ta fama da su ba a yarda da su ba to duk wanda zai bi hanyar annabawa sai ya tsaya ya haƙƙaƙa uluhiyya rububiyya ma ba yi sabani da su ba Allah ya sa mai kasa yake kashi ya kira yake azurta yake tarta wannan duka ba yi sabani da su ko kace sunayen Allah ana sabanin bai yawa ba can a bismillahumma maka sani kai kuma ka zo ka ce bismillahirrahmanirrahim goge shi ka fadi wancan kaza sun rike wadansu sunaye da sifofi na Allah nan suka tsaya ba sa son a kara musu bayani a ka ce arrahmanirrahim bismillah gashi ka ce abin bautar ne kuma gashi ka kiran shi arrahman ka kiran shi arrahim ashe abin bautar ka da yawa shi wancan arrahman shi kuma wancan arrahim wancan kaza qul idu arrahman ayyamma tad'u sai wannan aya ta sauka to ko ka kira shi Allah ko ka kira shi Ar-Rahman ko wanne ka kira duk dai ka kira Allah yana da sunaye kyawawa amsan da Allah ya ba su kenan dan haka sabanin da aka yi a waɗannan babukan kadan ne kadan amma uluhiyya fa nan ne tushen dabdalan matsala to yau duk mai wa'azi da yake kan hanyar annabtan nan kan hanyar annabawa da tsarin su kuma ya tsallake uluhiyya ya koma wani gefe mai hankali kawai ya gama sanin wannan mutumin ya samu zaliya ya bar abin da yake a gaban shi ya koma wani abu saboda wannan sai kai bakin jini yadda duk annabi sai dai bakin jini to kai ma fa sai kai ka tabbatar da bauta ga Allah shi ka to shi yasa muke musu raddi wani lokaci su ce a hasada ne a kiyayya ne a mu dan ba ɗan kungiyar mu bane a kaza sai an nemi wata kalma an nana maka amma kuma Allah ya alƙawarin gaskiya za ta tabbata a kwana a tashi za ka ga gaskiya ke tsayawa su kuma ka bar su a matsayin rediyo masu taya mata da sauran mutanen gari hira kawai su gama su tafi an binne su an mance da shanun su amma ita gaskiya ke tsayawa amma wannan labaran amaran ina zai ji tsaya eh ba zai tsaya ba duk irin su kalarabin da ne yanzu na zamanin su kalarabin zamani ne kawai irin wannan kawai a ce akwai hira a idariya kawai ta tata a wasi amma ka dawo da wani imani kamar yadda sahabbai suka ce mun zauna gaban ka muna jin imani na karfi in mun koma wurin iyali mu ji yana sako-sako ya musu bayani akan wannan to wannan siffan wa'azin manzon Allah kenan imani ne karfi amma kawai sai dai imani ne da kwakwancewa kaje kai ta dariya har da ɗabi kafa ana bugawa a ƙasa an zo jin maganar Allah a kai kaga wannan wasa ya shigo eh wasa ya shigo wannan qisas illan qisas na da wata rama yi magana kan qisas Nasrul Din Albani yi magana kan su da yawa manyan malamai da suka shahara a duniya irin su mutawalla Sha'rawi masu tafsirin Masar duk ya kira su qisasai ne waɗannan su Kish Abdulhamid Kish duk qisas za a yi ta baku qissa ne labarai a ga wani Abu Yazid kaza kaza ya je kaza yi kaza to in aka tabbatar maka da in aka ce to ina aka samu wannan ina kaza to an hada shi da yi amma za a gina labari kuma a gina aqidar mutane kuma a nuna musu imani ya zo musu da wannan Nasrul Din Albani yayi wannan magana ya fusata su suka rika mai daliban su kenan suka rika mayar madina Nasrul Din Albani fa kake magana maganar shi haka take eh maganar Nasrul Din Albani yau bai da raisuwa ba su da rai amma maganar wa ta tsaya yau maganar Nasrul Din Albani littafin shi ko ina gashi muna a cikin littafi kaza sifatu salahi ta hakiki mu je mu duba kullum ana kawo mana shi saboda ya kawo dalilai ne su ko ba a ilmance ka zauna ka tabbatar zaka fitar da mawdu'ai ne ka dan haka kaga ko an yi jafa'i kana da rai karka damu
gaskiya cewa ta tsaya wannan dole ne ai majafa'i kamar yadda aka yi ma waɗanda suke kafin ka dole ne kamar karfi jafa'i in ma baka ga jafa'in ba kana da matsala ne kai ne mai matsala tunda kaga ba a maka jafa'i ko to kana da matsala kila kana da fuska biyu wai kai ba ka so a sabani da kai wannan suka zo ka wafaka da su wannan suka zo ka wafaka da su to shi yasa ba za ka jafa'in ba to kai ne mai matsala amma dole ka wafaka da daidai kai raddin abin da ba daidai ba wanda yake na kwarai za su soka wanda yake na banza za su kika haka nan wata zalika ja'alna li kulli nabiyyin mene wannan ayan ta isa ta kwantar maka da kowanne annabi an same shi maki minal mujrimina amma wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira ubangiji ka ya isa shine mai shiryar da kai da taimakon ka to in dai duk annabi yana da maki to kai mai wa'azi wai baka so ka samu maki sai masoya kaman ka canza ayan ne waka zalika ja'alna li kulli nabiyyin ahibbaka kawai ba maki ba yanzu masoya ne ko ba haka Allah yayi sa ba al'ada wannan sako na zaka zo da shi to kai shiri zamu jarrabe ka mutane duk su kika su rafadin ka in dan ni kake zaka tsaya in ba dan ni kake ba zaka bi su shine jarrabawa amma da yawa masu wa'azi ba su iya daure ma wannan haku gani kuwa azan ku kowa bai so haka wa'azin annabawa yake shi ma kowa bai so in ba haka ba inda ana so shekara 250 a yi karban sako 250 an yi karba masu tarihi ji suke ba su wuce mutum 80 a shekara 250 ba a so sai yasa ishma'az qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون إنك تصل صلاه وعزيك دينا مجانا توحيد نا أكيدا نا تو ينزلنا يستبشرون ذا أقوم أنا كاي ينزل عزي داو لكي ألو أما دا كوي أكسي وانا بيدي دي بوانا يردي وانا كذا أما ينزل أيام بامي كسر نا كذا يبقى أخي أورا وانت دا وانت تو سو ينزل وانا سكس يستبشرون تاسو كيسي تيهي رام جلسو ai bayana wuce tafsirin a radio ko wa'azi ai ba zai wuce ni ba saboda ana kaza ai ana ba da kisan kaza yadda wanda take kaza yadda wani yake kaza to irin wannan duk me so tare mutane to irin wannan in ka zo wurin wa'azi ba masa kafi sai kuma gefan masaje ne da sauran mutanen gari kai musu wa'azin abinci yanzu nan za a zo maka wa'azin abinci shine azzalime sun kwashe kudin kasa sun hana mu in aka tattara kudin da wani azzalimi wani ko azzalima wanda ta sace aka raba ma yan kasa kowa zai tashi da miliyan 5 irin wannan wa'azin to yanzu za su kai wannan yastabshiruna su yanzu suna gani haƙƙin su ga wani gwarzo zai je kwato musu haƙƙi ya ba su to yanzu nan za a rika cika wuri in za ka yi wa'azi amma su waɗanda ake ganin azaluman ka zo ka ce ayi haƙuri kar ayi fito na fito da su walatul amri ne ku yi haƙuri ku nemi haƙƙin koran Allah sai a ce shi ma wannan duk dan gwamnatin ne shi ma akwai abin da yake samu ne wurin gwamnatin shi yasa dan haka sai kawai a ce kai da Allah ku kyale su yana da kyau mu kula mun san yadda ake wa'azin tara mutane amma ba za mu yi shi ba saboda ba shi ne daidai ba eh a ce ai annabi ya ce kar ku kore mutane wala ta nafiru ku kuna tafirin mutane da wa'azin tauhidi ake tafiri tauhidi ba tafiri yake ba tauhidi yana hadawa ne amma yana rabewa kuma tsakanin na kwarai da na banza shi yasa dukkanin addini duk annabi in yazo sai ya rabu tsakanin na banza da na kwarai ma kana Allahu li dharal mu'minina ala ma antum alayhi hatta jamizal khabitha min at-tayyib dole duk wa'azin da ya ci kasuffa irin na annabawa shi ma sai ya haka asu da tsarkake kansu suna nuna su ne kadai na Allah daga bakin ka ne muka ji wannan kai ne kai mana shaida dan haka amma mu bamu taba fadin haka ba mu kullun takatsantsan muke yi kar mu saba Allah dan haka in mun ga mai sako gudun shi muke kai ne da kanka ka gane kace a waɗannan tsarkaku ne haka aka gaya mutanen da suka zo kafin mu ce menene kaumu ya tafaharuna haka nan aka gaya wanda suka zo kafin mu nan wa nasu ya tafaharun dan haka mu ma ka gaya mana kamar yadda aka gaya ma mutanen annabawa kafin mu dan haka kaga kenan wacin kala ya muni dawila haba ina nasu da na gaba ake gane safarwa in ji ba shi sai mu ta gane wa abin da ga ya mu wadancan shi ake ga mana eh in ba shi bane to akwai matsala daga wurin mu amma dai su za a maimaita mana mun karba mun jiya mana kuma ba mu da damuwa la yadhurruhum man khazalahu wala man khalafahu har Allah ya tabbatar da al'amari insha Allah ya ci amrulla Allah ya samu akan wannan hanya bar mu je inda Sheikhul Fawzan ya kammala wannan bayanin